kai tsaye sunana Ismail Maharas Adam wanda aka fi sani da mai jama'a. Kai tsaye muna tare da wato shahararren wato dan marigayi Hannafi Rabilu Musa dan Ibro wanda kowa ya sani a faɗin duniya gabaki ɗaya. Marigayi Rabilu Musa Ibro mutum ne wanda ya kasance yana matuƙar ba da gudunmawa ta ɓangaren nishaɗantar da al'umma 100% kuma ce duniya ma gabaki ɗaya ta san wane ne shi. To yanzu dai kai tsaye dai za mu iya cewa wato marigayi Rabilu Musa Ibro Allah ya masa rahama ya tafi amma kuma ga ɗansa fa ya dawo ba shi ma fa yanzu tauraron sa insha Allah muna tare zai gara leda sosai. Kai tsaye dai an ci waka a bakin mai ita ta fi daɗi za mu so masu kallon mu su kasa sun za su so su ji wane ne kai a takaice. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa dan Ibro dan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa. Ina so in sanar da ku cewa in gaya muku cewa mahaifina fa Rabilu Musa Ibro mai ba da gudunmawar nan 100% a Kano ba ma a Kano ba ana ƙasar nan gaba ɗaya wanda Allah ya masa rasuwa. To ina so in sanar da ku cewa na san kun yi rashin comedian wanda yake nishaɗantar da ku da ƙayatar da ku da wa'azantar da ku. To ina so in sanar da ku cewa in Allah ya da insha Allah in dai an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah to bangon nan da ya faɗi yanzu zai tashi in Allah ya yarda zai ci gaba da faɗakarwa da nishaɗantar da al'umma in Allah ya yarda. To duba da cewa masu kallon mu za su so su san ainihin wai ma me ya jawo ra'ayinka cewa na lallai sai ka ba da gudunmawa ka ga mahaifinka ta bangaren wato ba da nishaɗantarwa. To abin da ya ja hankali na gaskiya yana da yawa saboda ni har gobe kuma abin da nake jin daɗi in dai zan ga ko ina guri ba a san ni ɗansa ba ne za a kunna bidiyo ana kallo. To sai dai in ji fa ana ba zan taɓa jin wata magana akai ba sai dai ana ce Allah ya ji kan ciyama ko Allah ya ji kan wani Allah ya ji kan Ibro. To duk wannan abu yana burge ni shine yake jana sannan da duk inda naje a ganin duk inda naje ba wani ikon Allah duk inda naje za ka gani in je aka ce ni ɗansa ne kai ba ma ni ba ma wa'yan saka suke zuwa suke cewa wa'yanda suka yi karatu a wasu garuruwa yan garin mu sun je in aka ce su yan garin su ne to ba a wulakanta su tarbarsa ake karɓar su hannu biyu. To wannan abu shi ne ke ja hankali na nake jin daɗi daga ana tarbar yan garin balantana kuma ni in aka ce ni ɗansa ne ba karamin karɓa ta ake hannu biyu ba. Wannan abu shi ne yake ja hankali na kuma nake jin kwaɗayin yin wannan karɓa. Na masu kallon mu da masu sauraron za su ga ana ta cewa Hannafi Rabilu Musa dan Ibro kuma za su ta ganin ma wato ana ta yin posting hotunan ka ko da wasu bidiyon ka. To shi cewa kana da wani channel ne na musamman wanda ka guje kake dora irin wannan abubuwan naka na tabbatar da cewa kai din ne Hannafi Rabilu Musa dan Ibro da mutane suke ta farin cikin cewa sun kasance suna kallon abubuwan nishaɗantarwar tasa. To ina sanar da ku cewa ku neme ni a tasha mai suna Hannafi dan Ibro TV. Ku neme ni a nan Hannafi dan Ibro TV. Ku neme ni a nan don nishaɗantar da ku da ƙayatar da ku. Wannan ita ce tasha ta. To ka ce sunanka Hannafi Rabilu Musa dan Ibro. To wani abu za ka nuna wa masu kallon da masu sauraron mu cewa lalle fa kai din ne fa dan gidan marigayi Rabilu Musa dan Ibro ba wai wasu ne wanda suka fake da can suna harbin gulma sun fake da gulma suna harbin kansana ba. Ka nuna mutane masu kallon mu cewa kai fa ne yes ka nuna wani acting nasa na wanda yake yi ka nuna cewa lalle kai din ne ba. To wannan abu ne mai sauƙi. Bari in baku wani acting nasa dan acting biyu ma zan baku. Akwai wani fim nasa da yake yi wanda ake ɓace matarsa ne fim ɗin allo ka gani. To bari in baku wani acting nasa. An kore ni daga gidanmu an ɓace matata an bai wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne. Reno ne aka kashi gidan nan ka gashi na wani ɗan takuraren yaro da ka san kuntu an kashi wai shi ne fi ne muhimmanci fi sabilillahi wanda cin mutunci har yaya. Ta jirgin ba wani yaro ba kudu ta mutum da kashi ɗan kwalkwaya daga san ɗan kwakwa. Ta ce wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Masha Allah wato da gani dai an ce ya kore ji gani ya kore ji. Kamar ba ka ma wani misali. Kamar yadda ya baku wannan nishaɗantarwa na tabbacewa shi ne ɗan gidan wato marigayi Rabilu Musa Ibro. Kowa ya san cewa marigayi Rabilu Musa dan Ibro mutum ne wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa amma ba za a ce ma kai tsaye lokacin shi kaɗai yake ba da gudunmawa ba. Akwai marigayi wato Bolu
Allah ya ta kansa shi ma da rahama. Shin marigayi Kulu shi ne ya riga mahaifinka rasuwa, sannan daga bisani shi ma mahaifinka Allah ya masa rasuwa. Shin ka sa wani abu a ranka na cewar idan har ka gaji mahaifin nan naka za ka yi kokari ka nemo wani ko dan marigayi Kulun ko kuma wani mai kama da shi wanda za ku ci da wato ci gaba da bayar da gudunmuwa? Akwai shin tunanin hakan a yanzu ko a nan gaba? to akwai dai ka kalli fim ɗin na mamaja. Na kalle shi So sosai. akwai wanda yake fitowa a mai wanki da guga har mahaifina yake zuwa aro kaya a gurinsa, za ga ai suna similarities da shi da kuma suna tsarkakenya sosai. To shi nake so neman Allah ya da mu ci gaba da gudanar da ayyukan. To yanzu misali ta wani shafi kenan za a rinka ganin wato watsa shirye-shiryenka kai tsaye, wani shafi da wani shafi su masu kallon ka za su rinka bibiyar kana samun wato sabbin shirye-shiryenka idan ka tura a YouTube din naka mai suna Hannatu Rabilu Musa da Ibrahim. Bacin YouTube din ka san ana yin musu irin su TikTok, irin su wato Instagram, irin su Facebook da dai sauran makamantan shafuka. Shin bacin iya YouTube din akwai wasu shafuka da ka ke tunanin za ka ci da dora ayyukanka? To akwai wata tasha wacce muke wani abubuwa a nan, za ka ji ana DZ Hausa TV da Bandara Hausa TV, duk dai muna yin ayyuka a nan, muna kuma sassaka da ayyuka na. Sannan kuma ina so in sanar da ku cewa akwai wani ƙayataccen fim fitacce wanda ya haɗa jarumai kimanin 100 a ciki, kuma ni aka saka acto a cikin fim ɗin, don haka yana nan yana hanya yana fitowa, mai suna Gidan Dambe. Fim ɗin rara ne, ciya mai gida na kenan kuma ubana ma zan ce shi ya shirya mu wannan fim ɗin. To yana nan yana hanya, Allah ya zai. Allah ya kara masa lafiya. Shi mai gidan na kawai Dauda Muhammad Kabutu rara, wanda kowa ya san shahararren mawaƙi ne wanda yake ba da gudunmawa ba shi a Najeriya a faɗin Afirka ma gabaki ɗaya. To idan na dawo gare ka, akwai tambayar da nake so in dora ma wanda daga bisani ita za mu iya rufewa gabaki ɗaya. A tambayar da nake so in ma ita ce, shin duba da cewa yanzu kai matashi ne wanda kake tasowa a halin yanzu, kuma kana so ka gaji mahaifinka wajen taka rawar gudunmawa da ba da gudunmawa ta kowane ɓangarori da dama. Shin idan masoyanka misali suka ce suna so za su yi ma wata kyauta ta musamman, shin kai a ra'ayinka wace irin kyauta ka fi so yanzu a ce an maka wacce za ka ji daɗin ta? To ita dai kyauta ai ba in aka ce za a yi maka ba zuwa za a ce ka ce ni kaza nake so, kuma za ka ga mutum ma ko tambayar ka aka yi me kake so ba ka, za ka ga ai mutum wani yana nuna kawai da abin da kai ra'ayi ka bani. To amma kuma wani za ka ji ya faɗa abin da yake so. To ni na san a wata tasha na amin wannan tambayar na faɗa, amma muna comedy ne na faɗa, sai nake cewa ni na fi so a bani mota. To amma wannan muna yin comedy ne, shi yasa gaskiya na faɗi ta. To amma kyauta mutum ai duk abin da ka ga ya ɗauka ya baka, soyayya ce tsakanin ku kai da shi wacce kuma yake son ka, ko kuma kamar ni yanzu soyayya ce ta mahaifina da yake masa, to kuma yanzu da ba shi sai soyayya ta dawo kaina, ka gani? To shi ne zai iya ɗauko wani abu har ya bani kyauta. Amma mutum ko rabin magi ya baka ko rabin dunkule ya baka, ai soyayya ce, son ka yake kuma har ya sa ya baka wannan rabin magi. Don haka duk mutum duk abin da Allah ya hore mutum ya baka, ka karɓa hannu bi ka mai godiya. Gaskiya ne. To yanzu dai tambayar mu ta ƙarshe wadda daga ita insha Allah muna sa ran mu rufe. Tambayar mu ita ce, duba da cewa su mahaifinka Allah ta kansa, Allah ya masa rahama, muna ƙara jaddada wannan addu'a da kyakkyawan rahama a gare shi. Duba da cewa su a dasar da suke gudanar da shirye-shiryen su suna yin su ne akan wato blog inda bature, wato kan da ne wanda suke gabatar da su yi su tashi masu kyau, kuma za a tuntuna an dade ana yin wato kasat ake amfani da su. To kai kuma yanzu ka tsinci kanka lokacin da aka zo wani zamani wanda za ka yi abokan da ya kan kwara shi a wata tasha ta yada wato manufofinka na bangaren nishaɗantarwa da dai sauransu. To kai yanzu shirye-shiryen da aka fara fito mana da su, wanda ni ma yana ɗaya daga cikin masu kallon ka insha Allah, shin sirri za ka dinga yi ne ko za ka rika yin wasu komedi ne wanda za ka dinga dorawa? To ai in ka tsaya a gida ɗaya, ai ko kasuwanci mutum zai yi, za ka ga mutum yana da wani baya tsayawa a iya kasuwa ko za ka ga ya taɓa sai ga mutum da kwarinsa. To ba abin da abin tambaya da wani za ka fara wa masu kallon ka? To yanzu ina so zan fara yi musu da comedy haka wanda za su fara gani in Allah ya da a YouTube din na mai suna Hannatu Dan Ibro TV. Ka gani? Allah ya tabbatar, kamar da faɗa dai Hannatu Dan Ibro TV. Ku danna mun subscribing. Yawa za a fara very soon. To a ƙarshe dai yanzu
wani kyakkyawan fata kake da shi a ga masu sauraron ka da baki ɗaya kafin mu rufe? To ni fatan da zan yi wa mutane sai dai mu ce ubangiji Allah ya ji kan wanda suka mutu, ubangiji Allah kuma ya rika sanya mana albarka akan ayyukanmu da muke yi, ba ma mu kaɗai ba, ko ma waye duk wani mai yin wani abu kasuwancinsa ubangiji Allah ya dafa masa akan aikinsa. To jama'a kun je da firar tamu ta kasance live and direct daga nan wato tashar Hannafi Dan Ibro TV, wanda muka kasance da shi har tsawon wasu daƙiƙu ko kuma ce mintuna, wanda da taimakon gudunmawar wato Abdulrauf Lawan Saleh shine wato kyamaraman ɗinmu, wanda aka fi sani da sarkin yakin arewa. Ni kuma da na gabatar wato Ismail Maharas Adam nake cewa mu dan samu mai jama'a. Masha Allah.